Yanzu wannan asibitin akalla ba wai a cikin ƙaramar hukumar Dukku kadai take aiki ba, tana aiki har ƙaramar hukumar Darazo. Gaskiya dai tsarin asibitin ya yi kyau, da dai ba katanga an gyara an sa winduna, in ka zo dai an sa winduna an yi baranda. A wannan karo kuwa, a Lafiya Tale da ke ƙaramar hukumar Dukku, mazauna yankin suna morar kulawar kiwon lafiya, kamar dai takwarorinsu na birane ko mafi. Ingantawa da kuma ɗaukaka darajar wannan asibiti a matakin farko, wato primary health care, na cikin muhimmin roman dimokuraɗiyya da al'ummar garin Lafiya Tale suke mora. Gaskiya dai tsarin asibitin ya yi kyau, da dai ba katanga an gyara an sa winduna, in ka zo dai an sa winduna an yi baranda an yi gyare-gyare an sa ƙofofi, ko ina dai ya yi kyau a nan asibitin san barka. An kawo gadaje an sa katifu an kawo abun sa drip, komi dai enough, ƙarafunan da babu duk abubuwan aiki duk ga su nan enough, komai an kawo abun da patient yake bukata, an yi taimako sosai. Wannan dattijo ɗaya ne cikin dattawan garin da kuma a kullum suke fafutukar ganin an samar da ayyukan ci gaba a yankin. Ya ce tsabar sharɓar roman dimokuraɗiyya da suke yi suna ma jawo yayunsu daga jihar Bauchi domin cin gajiyar ayyukan da ɗan maje yake. Kuma kusan rabi na cikin waɗanda ke morar wannan asibitin al'umma ce da suke yi wa tururuwa daga makwabciyar jihar Bauchi, wadda dama tana da iyaka da ƙaramar hukumar ta Dukku. Shine muke godiya ga mai girma gwamna wanda ya duba mana haƙoƙinmu. Yanzu wannan asibitin akalla ba wai a cikin ƙaramar hukumar Dukku kadai take aiki ba, tana aiki har ƙaramar hukumar Darazo. Yawanci ma 40% suna fitowa daga Darazo local government ne. Idan ka duba wannan facility ɗin a dukkan 11 jihar Bauchi, a ƙaramar hukumar Darazo a cikin jihar Bauchi. Idan ka duba wannan facility ɗin babu wani abun da ya jawo shin gabanta illa ga ma'aikatan da suka jajirce suka sadaukar da rayuwarsu domin su ga an inganta wannan asibiti. Babu dare babu rana, koyaushe ka zo za ka samu ma'aikatan nan suna tsaye da kafansu domin sabon da a samu shin gaba wannan asibitin. Irin waɗannan ayyuka wani ɓangare ne na muhimman ayyukan ci gaba da inganta rayuwar al'umma a jihar Gombe da Gwamna Inuwa ya dukufa yi, musamman a yankunan karkara.